Parenting is about teaching children to differentiate between the right and the wrong, making them capable and supporting their emotional, social, and intellectual development. Allah ya sa dai baki fito da shirin komawa gida ba. Kin fito kenan. Idan haka kake so, ka dauka an gama. Da halamun kamar ba za ki wahala yau da ruwa ba. Me kake nufi? Saboda naga kin yi saurin haddace kalamai. Airship Movies emerges with its first ever movie, Burin So. Lambar waki. If from infancy we treat children as gods, they are liable in adulthood to act as devils. Burin So. Abin da ba haka ba wannan wani irin kuskure ne? Ana ta bar maganar nan kawai tunda wannan yanzu saboda dangane ne da gurin ba zan yi magana ba ka ji ko kwanta yaro kwanta ni kan alhaji Musa ɗan gidan Hamza ana ruwan sama Kina nufin kina sona? Idan ba na son ka, kana nufin zan bar gida saboda kai? ruwan sama wale ma na aminta ne kuma in jike Suspense, drama, ki ƙarya aka shirya a ganin abun nan wallahi bai dace ba ba na son kitancin kansa magana ce ta gaskiya labi Duk yanda za a yi, ka hana mahaifinka wannan abun. action, Burin So. wannan za a aura ka zauna da ita a gidan nan za ka iya sani in abu da daɗi ko ba da kai ba na ne wannan Me yasa baka tambaye ni da ni ba? mun sunan ki Burin So. kogun kikin kauce zuciya ta wakin sace kina zaki so ni kin dace ruwan zama ungo zaki ce kina cikin raina sabiya da nilana ko na mace babu nina da san ki zana kwanta Burin So. wata baya kaje dan ƙarya na wuce ma a tarayya haka jin kunya ka taho gaya ne kake ce wa soyayya ka fara mabu ya ko akan hanya bani so na bibiya na shige ƙurya kai kana baya karkasa ne a shari'a babu wani mahaluki da zai iya zuwa ya zama min barazana ko ya dakatar da ni ya ci dukiyata haka ma ni da yake aka faɗa Only true love can bring a positive change. He finds one, but his father abandons the son's path to a meaningful life at the expense of his personal interest. Burin So. sannan wakita ai ba ba sanan kitabi ba ai ba ruwa Ki haƙuri, ina da tsari. Haba Salim, ka san ina son Ungo shishan nan. Ki ci gaba da amfani da ita. Burin So. Producer Abdul M. Sharif. Story A.B. Saeed. Screenplay Jamilu Nafsin. Burin So. Burin So. Executive producer the efficacious and charismatic damsel Umma Sheikh. From the decks of the versatile director of the moment, Mustafa M. Sharif. yaya za ki magana ki zai cawo a daidaita sau bacin kin san wanda yake tuka a daidaita sau namiji ne Har abada kullum a cikin zargi na kake, ba 'yan aiki, ba abokin hira, ba mai gadi? wazo da kuma gari ka gidan shi ni ya gado ni kenan to lallai dole sai an yi scanning din nan an fasa yi idan ba su da likita mace to sai dai a mutu ba a yi scanning din ba Impatience breeds anxiety. Anxiety lures tension. ya za ka kwanta haka akan kaya kuma kayan ma na matar aure ai ba zan ji wani abu a raina game da yan uwata ba Wani irin kishi ne wannan? Ai ko addini ya raga dan uwanka, uwa ɗaya uba ɗaya na jini. Ya ga adafa kuma sannan ya ga shigarka. lallai fa'iza baki san waye shi dan ba babu ruwan shi da dangantaka Namijin kishi. Ya muka iya, Allah ya haɗa ta da miji mai bala'in kishi. kada in sace ganin kafanki a cikin gidana Pride, namijin kishi. Jealous, namijin kishi. Impatience, namijin kishi. Envy, namijin kishi. Destroys like a thunderbolt. I miss you. Ban taɓa samun soyayya kamar taka ba. Sani wallahi na gama rata wani ne mun kutse kuma da yake naji yanayin maganganun Kuma Productions hit back with Namijin Kishi.
Nasir a gidanmu ya taso, na goya Nasir ba adadi. Kin goya shi, kin goya kato a bayan ki. Allah isa tsakanina da kai. Mijin Asiya ne. Ina ma mijin Asiya da ba tare muka zo ba da shi kenan ban san iyaka abin da zai aikata a gare ki ba. Mijin kishi. To haka Allah ya ce a killace ku a cikin gidajen ku. To duk zafin kishinsa dole fa